masu kuɗi suke bawa 'yan daudu shawara da kuma da talakoki suke bawa 'yan daudu shawara. Na masu kuɗi sai suna cewa wannan rayuwa babu tabbas a ciki, ka san shi duniya ba komai bane, yanzu ne sai kaga Allah ya karɓi ranka. To a wannan mataki da kake ciki ina amfani ka tuba ka koma ga Allah. Allah yana nan yana jiran ka. Allah gafurur rahim ne. Wallahi tallahi wanda suka yi laifin da yafi naka ma suna tuba kuma Allah yana karɓa. Ni idan har ka tuba, ni na maka alƙawari zan ɗauki nauyin duk wani damuwarka. In dai damuwa ne yake saka ka wannan halin, to ni na maka alƙawari zan ɗauki maka wannan damuwa. Dan Allah dan Annabi. Kai yanzu Iliya abin da kake yi daidai ne? Kai yanzu daidai ne a karan kanka? Uwa ce ta haife ka wata tara. Sai na kudarka da ke tsinanne la'ananne ne kai ka zo kana yin abin wata. Ubangiji Allah in ya tashi maka hukunci, sai ka gwammaci kiɗa da karatu. Ai dama wasu tsinannu ne tun a duniya suna bayyana kansu. To kai yanzu ka tuba kuma ga ina ma Allah zai karɓi yafiyanka. Wannan abubuwa da kuke aiwatarwa, in mutum ya muku magana ku zage shi. To ni na gaya maka in ka ga dama ka zage ni, in ka zage ni zan zage ka. Gaskiya kuma na gaya maka, kuma gaskiya ɗaya ne daga inta sai bata. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron haɗuwanka da Allah, ka ji tsoron guduma ta haɗu da kanka, ka ji tsoron ranar da tsutsotsi za su fara fita a gabanka, a bayanka. Wannan abu da ake faɗa na tsutsa ba ƙarya bane. Ga nan yaron lanti, yaron nan yanzu da fafa suke yawo. Kai me yi baka? Ka tuba ka koma ga Allah, ko da ko ne ka koma yi. Ba a rena sana'a. Ka tuba idan Allah zai karɓi tubar kenan, domin tsinancin da kai a duniya yayi yawa. Yanzu kanka nan ka kitsa ne, ka saka wannan gashin ido a idanka a matsayin ka na namiji, kana koyi kana kirikirki. Iliya ka mai da sunan ka wai Ilsi. Na ji labari an ce wai yanzu sunan ka wai Ilsi, nace to Iliyan ne Ilsi. To ka ji tsoron Allah. Dirran